an kore ni daga gidanmu, an kwace matata, an baiwa wanda banza wanda ba ma kani na bane, Reno ne aka kawo shi gidan nan, kaga shi ne wani dan takuraren yaro ne ka san kuttu, an kawo shi wai yayi shi ne fini muhimmanci a gidan nan, fisi wannan cin mutunci har yaya. Gaskiya ne kai hakuri. Duk dangin mu ba wannan yaro uwa kuttu. Gaskiya ne. Dama tun na gani kwarkwar da hiyar na kasan dan kwakwa. Na ci wannan yaron ba dan arziki.